Marabanku da an toyewa tashar mu mai farin jini wato Saskit TV interview. Kamar dai kullum ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wace rana ce ranar samun 'yancin ku? 15 ga watan Agusta. 15 ga watan. Wannan ne abin dariya? Ministan gida fa. Ministan gida yanzu ya bude jawabinsa da 26 ga watan Janairu. Lafiya na kana so ka mun magana? Fashi yake. Labai mu daina duk wannan zancen, ana fashi fa a garin ku. Akan fashi kuma dan Allah. Fashin fa ya ritsa fa da gidanka. Kai amma da ba ce haka ta shigo daga arewacin Indiya ko kaga. Zaka daina wannan surutun ka tafi koya. Kai ba za ta da mota. Kai me kake a tsaye anan bacin ana can ana fashi a garin ku? Yanzu baka daga tuta ba raba alawa ba tukunna. Au, ba za ka tafi ba kenan ko? Kuma bayani abin da ake a duka yankunan. A yankin da ke karkashin Katiti Mahalakshmi gidaje tara aka yi fashi yallaɓai. Kai, jinan. Ya dai, ko baka yadda ba ne? Na kasa yadda gidaje 49 a ranar samun 'yanci.